Samu bin ladan yana da kalmar soyayya. Ban fa gane me kike nufi ba. Wai kamar ya kenan kike nufi? Na san ba za ka gane face na ba da na sa wannan plastic ko? To bari in cire maka, na san ba za ka taɓa mutu wannan fuskar kawai ba. Haka abokin ka ya firgice ya so ya ce. Sali ya ce fa. Na san ba za ka zo ka tuna ta ba kamar ce kuma ban gane ta ba. Me yasa kake so ka hore ni da abin da bai kamata ka kalle ni da shi ba? Kamar sai yanzu na fahimce ki. Kin kai ni inda 'yan mata suke kallon samarinsu, sannan kin siffanta ni da kamanni masu muni. Ba haka bane Usamu, wallahi tsoro nake ji. Kai ma ka san ba haka bane. Me yasa kake so ka hore ni da abin da ba zan iya jurewa ba? Kai ma ka san ba haka bane Usamu. Ke fa kika faɗa daga bakinki, kika ce ba ke ba ni, ba kya sona, mai sona ma ba kya son kin tsane ni, ba kya son gani na. Kuma yanzu ki zo kina bani haƙuri, gaskiya ba zai yi ba, kawai ki harkar ki na ita, ba na son ki nima daga yau. Ya haƙuri don Allah, ba na so ranka ya ɓaci. Kai ma ka san kai ɗaya ne saurayina da zan iya bi. Kinga, ni fa daga yau ba wani haƙuri da zaki bani. Kawai ba ni ba ke daga yau, ki harkar ki in yi tawa kawai. MG boy da koda. Kina zuciyata ban mance da ke ba masoyiya, ban mance da ke ba sahiba. Cikin zuciyata ban mance da ke ba, cikin rayuwata ban ga kamar yake ba. Har ina manta kaina in ban ganki kusa da ni ba. Kina zuciyata san ki yi min nagata. Ina da burin da ke zan kara rayuwata. Ban ga kowa ba sai ke, domin ban mance da ke ba habibiya. Ina so ka sani ba ni da burin in ganka, saboda idan na ganka mutuwa ce za ta zama mafi sauki a kan ka gani. Kar ka bari mu yi ido biyu da kai. Ɗan allo, ka san da kake magana kuwa? Ina so in gaya ma, wallahi sai na dandaka ka yadda ake. Na rantse da wanda yake da dama da hagu idan na ganka. To ina mai tabbatar maka da cewar yau mutuwarka ta zo. Boys, a fita a can mas, tun da shi bai da hankali.